Maskalanmu barkanmu da warhaka ga takaitattun labaran NCBN. Sunana Sema Muhammad Dukun. Shugabannin kasashen Afrika ta Yamma karkashin kungiyar su ta ECOWAS sun kammala taron yini guda da suka gudanar a Yamai babban birnin Jamhuriyar Niger a Litinin da ta gabata, inda suka tattauna muhimman bayanai game da yankin su. Da yake magana a wajen taron, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya gargadi shugabannin kungiyar ECOWAS kan tsawaita mulkin su. Yana mai cewa hakan babban hatsari ne. Ya kara da cewa a matsayin su na shugabannin al'umma akwai bukatar su yi wa dokokin ECOWAS biyayya don kaucewa haifar da rikici. Taron wanda shine irin sa karo na 57 ya tattauna kan yanayin da ake ciki a Mali bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa shugaba Ibrahim Boubacar Keita a ranar 18 ga watan Agusta, lamarin da ya sa ECOWAS ta sanya wa kasar takunkumi. Shugaba Buhari da takwarorinsa na Senegal da Cote d'Ivoire da kuma Burkina Faso da sauran su na daga cikin mahalarta taron. Gwamnatin tarayya ta bayyana cire tallafin man fetur da na wutar lantarki har da na takin zamani a matsayin alheri babba ga 'yan ƙasa, tare da cewa matakin abu ne da ya zama wajibi a ɗauka bayan da gwamnatocin baya suka gaza aiwatar da hakan. Mai magana da yawun shugaba Muhammadu Buhari, Malam Garba Shehu ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwar da ya fitar, yana mai kare matakin gwamnatin da cewa don kawo ƙarshen tsananin rashawar da ake tafkawa a ɓangarorin ne yasa aka ɗauki wannan mataki. Tuni dai kungiyar Kwadago da kuma talakawan ƙasa suka bayyana damuwa da kuma mamakin su dangane da wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, duba da irin tsadar rayuwar da ake fama da ita mai nasaba da bullar annobar COVID-19. An bayyana harkar fasakauri a matsayin haramtacciya kuma babban laifi da ya saba wa dokar ƙasa, sabani yadda wasu ke ɗaukar harkar a matsayin halastacciyar kasuwanci. Mai magana da yawun hukumar fasakauri na ƙasa DC Joseph Attani ya bayyana hakan sa'ilin da NCBN ta gana da shi kwanan nan a babban ofishin hukumar da ke Abuja. Fasakauri ba kasuwanci ba ce. Wasu suna kuskure, suna da idon kasuwanci suke kalle laifin fasakauri. Yanzu za ki shiga gari ki tambayi mutane su gaya miki laifuka da suka sani. Sa'an wasu su ce fashe da makami, wasu su ce wai sata ko kuma kisa, ko kuma fiyada ko wani abu haka, ba za a mace wannan fasakori ba. Ba su so su yadda cewa ita fasakori wata babban laifi ce, laifi da yake haifa da wasu laifuka. Atta ya ce ya zama wajibi a kwace irin kayayyakin da ake fasakaurin su zuwa cikin ƙasa don kare ƙasa da al'ummarta. Dole ne a kwace irin wayannan kayayyaki because in an bar su za su kawo illa ga ƙasanmu da mutanenmu. Jami'in ya ce daga cikin ayyukan da aka farlantawa hukumar su ta custom shine lura da yadda ake shigo da kayayyaki ta iyakokin ƙasa. Gwamnan jihar Niger Sani Bello ya bayyana alhininsa tare da jajantawa waɗanda gobarar tankar mai ta shafa a Litinin da ta gabata a garin Lambata da ke yankin ƙaramar hukumar Gurara. Hadimi na musamman ga gwamna game da sha'anin yaɗa labarai, Ma'awiya Yusuf Muyi, ya ce gwamnan ya nuna alhininsa a lokacin da ya kai ziyarar gani da ido inda gobarar ta auku a bisa rakiyar tawagarsa. A cewar gwamna Bello, gwamnati za ta duba sannan ta yi abin da ya dace wajen tallafawa waɗanda gobarar ta shafa. Tankamar ta kama da wuta ne sakamakon hadarin da ya auku a Lambata, wanda hakan ya yi sanadiyar konewar wasu gidaje da shaguna da kuma motoci. Tun farko kafin isowar gwamnan, sai da ma'aikatar bada agajin gaggawa ta jihar karkashin jagorancin Alhaji Ibrahim Enga ta kai daukin kashe gobarar. A jiya Litinin, hukumar yaki da yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta soma gudanar da wani shirin bada horo na mako guda a Abuja ga jami'an kiwon lafiya na jami'an tsaro daga sassan kasar nan. NCDC ta ce an shirya shirin ne da nufin karfafa sha'anin gwajin COVID-19 da ake yi wa jama'a da kuma wayar da kai dangane da hanyoyin yaki da cutar. A hannu guda kuma, hukumar ta ce kawo yanzu an samu ƙarin mutane 150 da suka kamu da cutar a faɗin ƙasa, wanda ya shafi wasu jihohin ƙasar nan su 16, ciki har da Lagos mai mutum 42, Plateau mai mutum 25, sai jihar Rivers mai mutum 16 da dai sauransu. A cewar NCDC, baki ɗaya adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar a faɗin Najeriya ya kama 55,160, sannan mutum 43,231 sun warke, yayin da mutane 1,061 suka rasa rayukansu sanadiyar cutar.
A bangaren Ƙetare kuma, rahotanni daga ƙasar Saudiya sun nuna cewa wata kotun ƙasar ta rage hukuncin kisan da aka yanke wa mutum biyar da aka samu da laifin kisan gillar da aka yi wa Jamal Khashoggi a shekarar 2018. Masu shigar da ƙara sun ce an sassauta hukuncin kisan zuwa zama kurkuku na shekara 20. Bayan da iyalan mamacin suka ce sun yafewa mutanen da suka hallaka dan jaridar. Sai dai matar da murgayin ke shirin aura kafin a raba shi da duniya ta ce shari'ar wasan yara ce idan da za a iya tunawa an kashe Khashoggi ne a cikin karamin ofishin jakadancin Saudiya da ke Santambu a shekara ta 2018. Kuma mutanen da suka kashe shi jami'an gwamnatin Saudiya ne. Tumas kallonmu ƙarshen takaitattun labaran kenan. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta. Sai mu Muhammadu Duku ke fatan mu kasance jakadu na gari a duk inda muka tsinci kanmu.